Assalamu alaikum jama'a mutane Adamawa, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Honorable Suleiman Mahmud Talba, magatakardar Jimeta kuma ɗan takara na House of Reps 2023 na Yola North, Yola South da Gire constituency, kuma ni immediate past SA na Minister Interior of Benny Rauf Aregbesola. Menene babban makasudin da ya saka kira taron manema labarai? To babban makasudin da na kira wannan taro shine ina so in amfani da wannan dama in fara jaddada godiyarmu zuwa ga shugaban ƙasa Asuwaju Bola Ahmed Tinubu da jagaba, in taya shi murna na cin zaɓe kuma da inda aka kaddamar da shi shugaban ƙasar Najeriya. Na biyu kuma ni amfani da wannan dama mu ƙara mishi godiya na mukami da ya ba ma ɗanmu wanda muke alfahari da shi, kuma mai gidanmu kuma jagora a wajenmu, Malam Nuhu Ribaɗo, da aka bashi wannan mukami na Special Advisor on Security to the President. Wannan ba ƙaramin karrama mu aka yi ba mutanen Adamawa da North East gabaki daya. A cikin mutane miliyan 200 a Najeriya, shugaban ƙasa Allah ya bashi iko da dama, ya ɗauke shi ya bashi wannan mukami musamman. Kuma kowa ya sani harkan tsaro a ƙasar nan ba ƙaramin abu ba ne, don haka a ba ma ɗanmu an ga ya jajirce, ya san abin da yake yi, aka zaɓulo shi aka bashi. Don haka muna yi ma shugaban ƙasa godiya, shi kuma muna taya shi godiya. Shi Malam Nuhu muna yi mishi fata alkhairi, muna taya shi addu'a. Wannan aiki da shugaban ƙasa ya bashi, Allah ya bashi ikon yin aikin da riƙon amana da jajircewa, kuma ya bashi iko ya ba mu shugaban ƙasa shawara na gari, kuma mu samu zaman lafiya da ci gaba a wannan ƙasarmu na Najeriya. Wataƙila a matsayinku na 'ya'yan jihar Adamawa, wani irin sa rai kuke ga Malam Nuhu Ribaɗo dangane da wannan mukami da ya samu? Wataƙila kamar ko kuka fi sanin shi. Kamar da ka faɗa, Malam Nuhu Ribaɗo sananne ne ba Adamawa kawai ba, a Najeriya gabaki daya. Mutum ne wanda aka sani da riƙon amana da gaskiya da tsoron Allah, ɗaya kenan. Na biyu kuma a fagen siyasa ya yi gurgudo abinda Allah ya bashi iko. Kowa ya sani Malam Nuhu Ribaɗo ya taɓa tsaya shugaban ƙasa wanda the platform na ACN, kuma ya tsaya gwamna jihar Adamawa sau biyu. Mulki Allah yake ba mu wanda yake so a lokacin da yake so. Don haka muna yi mishi fatan alkhairi wannan mukami, kuma mun tabbata mun yaƙini zai ba da gurgudo iko da Allah ya bashi, zai jajirce ya yi aiki tsakanin shi da Allah, kuma muna yi mishi fata alkhairi. Idan aka yi la'akari da yanayi na tabarbarewar tsaro a Najeriya, wadda da dama daga cikin al'umma musamman na arewa maso gabas inda shi Malam Nuhu Ribaɗo ya fito sun sha gwagwarmaya na rashin tsaro, wadda wani al'amari ya bazu ya yi kamari a wasu yankuna na arewa maso yammacin ƙasar Najeriya, wadda wasu na ganin kamar akwai jan aiki a gaban shi Malam Nuhu Ribaɗo musamman a wannan sabon mukami da ya samu. Ta wasu bangarori kake ga ya kamata ya fi mayar da hankali domin tabbatar da an samar da daidaito musamman a yankin arewacin Najeriya, wadda ke fama da matsalar tsaro tun daga shekarar 2009 lokacin da mayaka ko 'yan ta'addan kungiyar Boko Haram suka bullo kawo yanzu? Wannan tambayan ka nan muhimmin tambaya ne, kuma kowa ya an ce in za ka yi tafiya ko kuma tafiya ka san ina ka taso, ina za ka yi ko ina ka dosa.
duka dai kamar yadda ka faɗa tun 2009 zuwa yanzu mun ga taɓarɓarewan rashin zaman lafiya a ƙasar nan. Ba abun da ba mu gani ba, kamar da ka faɗa mu da 'yan north east ba da tsakanin jihar Adamawa, Borno, Yobe ba tashin hankalin dai da ba mu samu ba. Amma alhamdulillah komi aka ce kaɗan-kaɗan tafiya, an ce akwai abun da turawa suka ce a journey of 1,000 miles an ce begins with a single step. To don haka komi kaɗan-kaɗan. Ina amfani da wannan damar mu yi ma shi ma shugaban ƙasa da ya wuce Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙarin shi gwargwado. Mun san da inda muke a ƙasar nan, mun san da ba za ka iya zuwa kasuwa ba, da checkpoints ta ko'ina, bomb ta ko'ina, amma yanzu alhamdulillahi kaɗan-kaɗan muna samun kwanciyar hankali. Amma inda ka faɗa shi Malam Nuhu, tunda mun san jajirtacce ne, is an intelligent officer, ya san harkan tsaro sosai, ya san harkan tsaro. Don haka yanzu abun da muke samu ana ce mishi skirmishes ake cewa a turanci, ban san ya ake faɗa da Hausa ba. So irin abubuwa hakan nan dole ne akwai community involvement, wanda shi Malam Nuhu ya riga da intelligent gathering. Wannan shi ne yanzu za a yi ƙoƙari a samu zaman lafiya, kuma na tabbata zai ba mu shugaban ƙasa shawara na gari, wanda mutanenmu za su samu abun yi, su samu kwanciyar hankali, to da kowa ya samu zaman lafiya in Allah ya yarda. To watakila ya kake ganin kamun ludayin shi sabon shugaban ƙasar Najeriya Shuwaji Bola Ahmad Tinubu daga lokacin da aka rantsar zuwa yau? Alhamdulillah, dama mun yi mishi fatan alkhairi, shi yasa muka yi APC muka tsaya, kuma muna mishi dama fatan alkhairi, kamar inda kuma yau kusan sati 2 ko sati 3 da za a ce da kamin ludayin sa. Muna gani dala da ta kusan 800, tsakanin sati 3 zuwa yanzu dala ta koma 600 da wani abu. Don haka ga mutane ga wadda suka yi badakala irin su Emefiele da mutane suna nan, kuna gani ko a ƙasar da abubuwa dai ta fara ɗaukin shape. In Allah yadda muna yi mishi fatan alkhairi, kuma na tabbata maka daga yanzu dai zuwa 100 days in office za a ga kwanciyar hankali, kuma za a samu wadata in Allah yadda. To watakila an dawo Adamawa kenan, ko kuma za a sake koma Abuja? Alhamdulillah muna dole ne a yi dama siyasa grassroots aka ce, ko ba haka ba? Don haka dole ne gida za ka yi a gida, kuma muna can za mu taya su in Allah yadda. Na watakila akwai yiwuwa sake takara nan gaba in Allah yadda. To me sabo ga al'ummar karamar hukumar Yola ta Arewa da ma al'ummar jihar Adamawa baki daya? To babban sako na zuwa al'ummar mutane Yola North, Yola South da Gire da entire kafatar mutanen Adamawa shine ina yi muku fatan alkhairi, ina yi muku fata na zaman lafiya da wanzuwan arziki, kuma ina fata wannan gwamnatinmu na sama na APC wanda jagaba yake mana jagoranci, ina ba da shawara a bamu haɗin kai, kuma in Allah yadda dai kowa zai amfana in Allah yadda.